Dambola, Dambola, ya ne? Dambola, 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 Dambola. La faja bola. Ke, wa yake yi wa tsaki? Na ma gane da ni kike, bari in tafiya. A tsaya ka ji mana, ni ba da kai nake yi ba. Allah ya taimake ki, na ya san da ni kike wallahi. Sannan ka. Yawwa. Ya aiki. Lafiya lau. Yanzu kai dan Allah, za ka zo kofar gidan su barigonka kuma sai ka zo kana waƙan za a kwashe bola? Kada ki ga laifina fa, saboda anguwar taku ce ina da kwastomomi da yawa. Wallahi alkhairi nake samu a cikin bola. Kuma dai nan kofar gidanmu ne kuma zanci ka zo. Sai ka bari in ka je can sai ka kira kwastoma. A to, ai nan ma ina da kwastoma. Waye kwastoman naka? Ke mana, ko kin manta farkon haɗuwanmu ne. Kaya fa kike kawo man ina siya. Kika ce na yi maki, ni kuma na yadda muka ci gaba da soyayya. Na ji. A yanzu dai soyayya muke ba cinikayya ba. A ni fa ko yanzu idan kika kawo min kaya zan siya in baki kuɗi amma idan ba na sata ba ne. A kinga, tsaya mana, ya za ki min haka? Bayan kin ɓata min lokaci, na zo na tsaya ban tafi wajen business ɗina ba, kuma za ki zo ki tafi bayan ban mori soyayya da ta kawo ni ba. Da na ga yanzu ba soyayyan kake bukata ba. Yanzu ni dama abin da ya sa na zo wurin ki shine, jiya mun fara waya da ke ba na jin ki yadda ya kamata, shi ne na ga ya kamata yau in zo mu yi magana da ke fuska da fuska. Dama ni ina so in tambaye ki. Wake soyayyan nan da muke kina so mu yi aure ne ko kuwa iya soyayya kawai za mu tsaya? Za mu yi aure mana, amma bisa sharaɗi guda ɗaya. Wannan sharaɗi na me ne? Za ka bar wannan sana'ar ta ɗan bola ka canza wata. Za kwashe bola. Ɗan bola. Hau mun bola. Ɗan bola, ɗan bola, ɗan bola. Ɗan bola. Hello beautiful. Ina nan kofar gidan naku. Dan Allah ki sauri ki fito saboda ina so in tafi wurin aiki ne. To sai kin fito beautiful. Dan bola, ya ne? Dan bola, dan bola, dan bola, dan bola. Dan bola. Assalamu alaikum. Abun wa alaiki salam. Ina wuni? Lafiya lau beautiful. Ina lafiya. Lafiya ƙalau ya aiki. Wallahi alhamdulillah beautiful. Ina fatan dai lafiya. To beautiful lafiya amma fa ba kalau ba. To me kuma ke faruwa? To wallahi ƙarar ƙawarki na kawo maki. Allah sarki me kuma tama? Kin san dai irin alaƙar take tsakanina da ita, kuma kin san irin soyayya take tsakaninmu. Sosai kan. Gaskiya a ɓangaren soyayya bana da wani matsala da ita. Amma babban matsala take nema ta janyo shine tana so ita ala dole sai na rabu da sana'ar da nake in dai ina so mu ci gaba da soyayya ita har mai aure. Tabbi ai ko zan mata faɗa sosai gaskiya zan ba ta shawara. Ban da ma butulci irin naku na mata. Ankon da nake mata da kuɗin bolan nan ne fa nake mata. Dan bola. To amma ai ka san matan ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, in Allah yadda zan mata faɗa. To ya ne kamata gaskiya. Insha Allah. To ki gaya mata. Ta bi ni a hankali ko mu rabu wallahi. Allah ya yi. To ni bari in wuce. To shikenan. Madalla. A'a. Beautiful naga kin biyo ni ko ke ma kin ɗasa ne? Allah sarki ni na isa mu kawata kwace a wallahi. Ai jarabawa zaki beautiful. Za kwashe bola. Kawo mun bola. Dan bola, dan bola, dan bola. Dan bola. Dan bola, ya ne? Dan bola. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Beautiful. Ina wuni? Lafiya lau beautiful.
Beautiful ke ce yanzu kuma? Wallahi da zan ma wuce ne sai na ganka a kwance anan zan je dama neman ka ne. Okay. Na ji abin da ya faru a shi haka ta maka? Wallahi haka ta yi man, ni ban san me yasa Soyayya Salama take haka ba, wallahi ba ta ji. Ni fa dama ka gani? Da tuntun zan gaya maka dama kar ka ce min ba na son ku tare shi yasa ma ban gaya maka. Amma ba ta da hali kwata-kwata. Gaskiya dai kan ni ban san wai me dalilin da yasa wa ita Soyayya Salama ta ce dole sai na daina sana'an nan da nake wa inda za mu yi aure. San me dalilin ta ba wallahi. Dama fa ba son ka take ba, kawai yaudaran ka take yi, ba son ka take ba dama. Gaskiya dai ba ta kyautawa wallahi. To shi ne na ce idan ba damuwa. Okay, ina jin ki Beautiful. Ko reshe zai juye da mujiya idan ba damuwa? Kamar ya reshe juye da mujiya, dan yin cikakken bayani Beautiful. Ina nufin tunda ita ta kasa rike ka a matsayinta na budurwanka, idan ba damuwa ko zan iya soyayya da kai. Beautiful kenan. Ai ba Beautiful kike ba, ko da Pretty Girl kike wallahi ba za mu yi soyayya da ke ba. Ina son ta, bari in gama da dan son tan mu koma mu shirya. To amma naga ai kun rabu. Ko ki wuce ko ku hada maki mari a wurin nan. Dan bola. Mace amana kawai. Dan bola, dan bola, dan bola. Ta fa rayuwar nan yanzu ta koma fa. Ko fa kana da kyau sai ka kara da wanka. Kamar ya kenan? Sai kin rike addu'o'i. Addu'o'in ban san wanne zan yi daga ciki. Ku matsalan ku idan ci gaba ya zo ba ku abin sa sai dai ku ce wai sai ya biyo ku. Shi ko ba mutum bane ba balle a ce ya san gidajen ku ya zo ya same ku. Kamar wani ci gaba kenan? Yanzu ba kin ce biki san addu'o'in da zaki ba? Kai tsaye kina iya zuwa Play Store, idan kika je Play Store ki rubuta azkar safa da yamma. Zaki ga application din ta fito. Sai ki downloading ɗinta. Kina shiga a cikin application din. A ciki akwai azkar addu'o'i da fassarar su. A ciki ma hada tasbaha fa, ba za ki rika yin tasbihi. Bayan nan akwai alquran da sauran wasu application duk a cikin azkar. Shikenan nagode, har na ji daɗi sosai. Kuma kake ga ko abu ne mai wahala. Yadda ake soke sauran application a sokaje haka zaki sauke ta zauna a wanki. Amma ke sai ki zo ki rike abin nan, ba na son ganin ki cikin ɗaukin nan. Assalamu alaikum jama'a, ina masu bukatar data kama daga 1 gig, 2 gig, 3 gig, 5 gig, 10 gig, 20 gig, 100 gig, 1 terabyte gig, duka ina saida a bani kuɗi. Ga mai bukata zai iya kira ta wannan number waya. Sannan kuma masu bukatar a yi musu tallar kamfanoninsu, masana'antunsu, website da sauran abubuwa su ma za su iya kira na ta wannan number waya. Ko kuma ku neme ni ta handle dina Facebook, Instagram, YouTube da kuma TikTok. Za ku washe bola, a kawo min bola.